alaikum. Yawwa sai. Me zan gani lafiya Rabi ya shigo mana cikin gida? Darjiya dai. Ya ni da wani ikon Allah na'am wani ciya wadi. Ya haka wani irin iskanci nona? Kai wani iskanci da kanka nazo. Wajen wa? Wajen ka. To baka sallama da ni? Ah to ai ni gani dai ne maka bizin. Ni din dai ni mace ne? Ah to amma an ba mace bace kai ni kuma ai mace ce ba mace ce a gidan ba. Au kai nan mace ne? Tas. Allah ya wada ranka to. Uban mu ya shigo mu daga gidan nan. Yar uwa, me ne banki da kani da dake? Keke. Ba gwan kake ƙara kula shi. Kai na'am. Inan inda ka fito a tambaya ce ka tsaya dan Allah da annabi tambaye ka tunda na riga na shigo me kuma ya rige ne masalin hanyar Abuja da Allah da annabi ta ina zan bi ta hudu ni gaskiya bana san hada jinsin tafiya da ƴan maza inde ba baci ce ba wannan Abuja ce ai wannan mai sauki ne akwai ni ne masalin Abuja ni kwani na san Abuja daga nan idan ka tashi zaka je Wudil idan ka je Wudil zaka yi gabas da gari da garin Wudil wannan hanyar da ta yi gabas ta miƙe ta yi dodar daga can zaka tada dan batta idan ka tada dan batta kuma ba ga mun jibir ba a gaba to daga munjibir din sai gezawa daga gezawa sai gwarzo kana zuwa gwarzo ga Abuja nan kuwa shine duduwanna ne tsaya yasa kake ta mulu wani kuru da gida ni da naga dodon kodi wanda da an tsikare shi yana yawan dama da gidansa a gidan baya zai ilo me hada cikin kayansa to ya ka tafi ni da nace zan suburbude ka kuma kai la ilaha illallah Allah ya ce make ka wai ga na kawo